makwabcinka ya ce maka ƙarya ne karatu online, kai kuma da kanka a duk lokacin da muka posting video muka rubuta akan allo muka sa sentence the car is red, yana nufin motar ja ce, kai tsaye kana fahimta ana cewa motar ja ce, kuma washi gari idan aka faɗa wani abu makamancin haka aka ce the car is red ma'ana motar ja ce, kana iya comprehending, kana iya gane okay wannan ana nufin launin mota ce kuma ja. Duk da haka kuma ka bar wani yana wasa da hankalinka akan cewa karatu online ƙarya ne, ga kuma abin da yanzu ka believing da shi, gashi an ba da sentence kuma ka iya ganewa, gobe ma haka, jibi ma haka, kullum muna posting video kuma kullum kana ganewa, kuma kai baka je makarantar ba ka tsaya jiya yau. Zauren mu koyi turanci makaranta ce ta online wanda take karantar da mutane ba tare da sai sun baro comfort zone nasu ba. Inda kake falon kan nan, inda kake shagon kan nan, ba a ce ka tashi ka je wani guri ba. Da dan wayar hannunka wanda kake kallon wannan bidiyon da wannan wayan za ka yi karatu. Kuma karatun mu ko baya da takuri, ba dole bane sai kana online. Ko kana online ko baka online, idan lokacin karatu yayi da safe za a tura ma karatu. Kaddara kana aiki ne, idan ka tafi ka ji aikinka da ka dawo ka samu karatu a wayanka. Ka gani ba wai dole bane sai kana nan online. Idan kana bukatan karatu ka ɗauki numban mu wanda yake kan wannan bidiyo ko kuma wani jan madani da ka gani a nan gurin. Idan hakan bai yiwu ba ka koma profile namu ka ɗauki numban mu sai ka mana magana sai mu fara karatu da kai. Ni dan wa Aliyu Rilwan, wannan kuma shine zauren mu koyi turanci, sai mun ganka sai ka zo muna karantar da turanci muna karantar da Hausa, tun daga hada baki zuwa rubutu zuwa karatu, Hausa din da turanci. Bye bye.